A bidiyon mu na kawo muku wani website ne na affiliate program, wato idan aka ce affiliate program shine kamar ka je ka karɓo wani product ka zo ka yi promoting ɗinsa ka samu kuɗi a cikinsa. So na haka na kawo muku the best website ɗin da ya kamata ka yi amfani da shi wanda za ka samu kuɗi sosai a cikin wannan website ɗin, dan ya zama popular ana yawan amfani da shi. So ta nan ne mu bai zo mana ba gaskiya, amma ta 'yan kudun nan sun jima suna amfani da shi da duk faɗin duniya ma, wanda ana samun kuɗi a cikinsu sosai. So don haka a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka buɗe account a cikin wannan website ɗin da yadda za ka fara aiki da shi ka yi verify ɗinsa ka fara samun kuɗi a cikinsa kana cire kuɗinka. So don haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, amma kafin nan ina roƙonka da ka danna min alamar subscribe, sa'annan ka danna like ma wannan bidiyon ka yi share ɗinsa domin 'yan uwa da yawa su amfana. So da farko za ka shiga cikin browser na wayanka, ma Chrome ne ko Opera, kuma wani browser kake amfani da shi. So bayan ka shiga za ka yi searching Cpagrip ɗin nan, so kamar yadda kuke gani ga sunansa a sama nan. So za ka yi searching wannan website ɗin. So bayan ka yi searching ɗinsa za ka zo ka yi creating na account. So yanzu za ka zo mu sa register now ɗin nan. So za ka yi creating na account ɗinka a cikinsa. So bari ya ɗan buɗe. So bayan ya nuna maka haka gashi nan, are you a new member? Yes, so sign off gashi nan. So nan da aka saka username ɗinka, first name ɗinka da last name ɗinka, asalin sunan da kake amfani da shi. Nan da aka saka sunan kamfaninka, sunan da kake so. So like bari dai na gwada muku, so let's see. Oh, so keyboard ɗina ba zai yi wannan ba dai. Wannan back. So dai nan da aka saka first name ɗinka, nan last name, nan da aka saka sunan ka, kuma wani suna za ka iya saka normal sunanka ko kuma sunan da kake amfani da shi. Like ni kamar na zan iya saka Tech haka shine sunan kamfani na. Sunan nan website ɗinka, so za ka iya saka, za ka saka link na website ɗinka. So dole sai kana da website. So za ka iya, duk wanda yake so a buɗe masa website zai iya min magana. Akwai account na Telegram na ajiye link ɗinsa, ko kuma kan magana ta WhatsApp dan ajiye muku. Shi ma akwai number na a wannan, za ka iya magana ta WhatsApp idan kana so a buɗe maka, ko kuma dai ka samu dai wani developer ka biya shi ya buɗe maka website da ya kasance kana da standard website. Idan kana da shi za ka samu kuɗi sosai a cikin website. Akwai hanyoyin samun kuɗi da yawa da website. So za ka iya biya a buɗe maka. So nan street address ɗin nan, so za ka saka address ɗinka Nigeria, gashi nan state, duk dai abin da baya da wani wahala. Sunan ga region ɗin, so za ka saka sunan ƙasan da kake, nan ka sa sunan zip code. Zip code idan baka san zip code ɗin wannan yankin ku ba, za ka iya zuwa Google ka yi searching na garin ku, zip code na yanki kaza, za su baka zip code na wannan garin ku, za ka zo ka saka shi a nan. So nan ka sa number wayanka gashi nan dai. Duk dai abun dai ba su da wuya. Nan da ka email ɗinka, nan ka yi creating password, ka sa confirmation password gashi nan. Where did you hear about us? To nan da suna tambayan ka akan daga ina ka ji labarin. So za ka iya sa musu from YouTube Tech. So nan dai ka cike a agree. So za ka danna register. So idan ka danna register za su tura maka email na confirmation ta cikin account ɗinka na Gmail. So za ka je ka yi confirmation account ɗinka ya kasance ya zama ready. Duk dai abun idan ka duba su duk ba su da wuya cikin abun, saboda ba su tsawaita wannan ɗinsu ba. So bayan ka gama, so ko ni yanzu already akwai account ɗin da na wannan, so zan zo na yi login a cikinsa sai in buɗe. Yanzu bari mu shiga. So yanzu bari na shiga login. So za ka ɗan bari mu ɗan jira shi. So bayan ka gama wannan ɗin, so yadda kuke gani haka za ka shigo cikinsa. Bayan ka shigo cikinsa kamar yadda kuke gani a nan, ga nan ne da kana ganin balance ɗinka. So yadda kuke gani ga account na 0.00, saboda ban yi jima da creating na account ɗin ba, ban masa wani aiki ba. So yanzu bari mu danna wannan. So za ka zo nan, bari mu ɗan danna gefe fito, yawwa. So za ka ɗan danna gefe fito maka da suna, saboda ka fi ganewa. Oh sorry, ina ta danna wajen balance. So yawwa. So bayan ya kawo maka a nan, da aka saka offer ɗin nan, offer tools ɗin nan, su za mu danna kansa. So sai ka danna nan yanda aka saka my offer a wajen offer tools. To okay, so ya kawo ni
wajen smart link, offer tools, my offer. So a nan ne za ka ga duk wani offer wanda suke available. So gashi nan, so za ka yi nan, za ka yi selecting na country ɗin da kake ko kuma ƙasan da kake so, ko kuma ƙasan da kake so ka tura traffic ɗinka a can. So nan gashi nan, so na Nigeria gashi nan, wannan na subscribe to football highlight. So idan ka ɗauki link ɗin, duk wanda ya subscribing na wannan ya shiga wannan, za ka samu 0.2 gashi nan. So yawanci mu wannan ɗin mu revenue ɗin baya da wani gashi nan daidai. So duk da gani ga irin abin da ake so mutum yayi, sai nan kuma ga, so nan ne mutum ya mai da hankali gaskiya a wannan, kar ka je ka ɗauki link na kwamfuta ko na iPhone, kai kuma visitors ɗinka wanda za su shiga traffic ɗinka ba masu amfani da kalan wannan ba ne. So nan sai ka gani, so in ka ga wannan alaman su ne na Android. So duk mai Android zai iya wannan. Nan kuma gashi nan kun ga tambarin Apple nan kwamfuta. So sai ka duba, idan ka zo yin selecting offer, sai ka san wanne za ka yi selecting. Kar ka je ka ɗauki na iPhone ko kuma ka ɗauki na kwamfuta, kai kuma visitors ɗinka duk ba su amfani da waɗannan devices ɗin. So kawai abin da za ka yi, idan ka san wannan ɗinka mafi yawancin su sun fi zuwa daga ta waya ne, kuma irin wayan ma Android. So za ka iya zuwa nan ka yi ticking akan Android. So bayan ka yi ticking, so zai nuna maka nan duk wani offer wanda masu Android phone za su iya wannan da shi. So duk nan offer ɗin na masu Android phone ne gashi nan, duk nan offer ɗin na masu Android phone ne. So so amma gaskiya wannan ɗin sauran ƙasashen sun fi mu, an fi ba da revenue. So yanzu bari mu saka United States misali. So yanzu bari na saka ku gani. So yanzu muka zo United States, kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan install and use the TikTok app. So in ɗan United States ya sauke, ka tura wannan shi na installing ɗin application ne, application TikTok. To in ɗan United States ya install na application ɗin TikTok a wayansa, ya amfani da shi, za ka samu $4.7. So haka, so kun ga wannan ɗinsu ya fi namu kenan. So gashi nan. So akwai bidiyon da na yi akan yadda za ka samu traffic daga su US, cikin su manyan countries ɗin nan. So za ka iya zuwa cikin previous video ɗina, za ka iya kallon har guda biyu na videos ɗin ma, kuma zan ajiye muku link ɗin videos ɗin a ƙasan wannan bidiyon. Za ka iya zuwa kalle shi, ka ga yadda za ka samu traffic daga wayannan manyan ƙasashen a Facebook cikin sauƙi. So for example, let's say yanzu za mu yi promoting na wannan link ɗin kamar yadda kuke gani. So za ka danna kansa kamar haka. Bayan ka danna kansa, so a nan za su gwada maka. So gashi nan ga offer ɗinka, ana so ɗan US ka tura duk mutum ɗaya idan ya yi downloading, idan ya yi install ɗin application TikTok wanda yake ɗan US, ɗan United States, kai kuma za ka samu $4.7. So kawai za ka zo ka danna nan inda aka saka copy link ɗin nan. So za ka yi copy ɗin link ɗinka. So bayan ka yi copy na link ɗinka, za ka je ka fara promoting ɗinsa, wanda kamar yadda na faɗa muku, akwai bidiyo har guda biyu da na yi na yadda za ka samu traffic daga manyan ƙasashen nan irin su United States ɗin, wanda da in ajiye muku bidiyon, ko kuma ka duba cikin previous video ɗina, za ka ga waɗannan bidiyon, ka kalle su yadda za ka je ka samu traffic daga waɗannan manyan ƙasashen, ka fara samun kuɗi a cikinsu. So bayan ka yi copy na link ɗinka, za ka je ka fara promoting ɗinsa. So duk wani wanda ya yi wannan, wanda yake zaune a waɗannan ƙasashen, kai kuma za ka samu wannan a ciki, za ka samu $4.7. Kaga kenan in ka samu mutane da yawa, za ka yi making kuɗi sosai wanda baka yi tunani ba kai ma. So a nan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko wata tambaya, za ku iya mana a comment section, ko kuma ka mun magana directly a Telegram account ɗina, na amsa maka. Ko kuma haka ga wayanda suke so a buɗe musu website, standard website tare da monetization, su ma za ku iya magana a account ina na Telegram ko kuma WhatsApp, dan ajiye muku number na, za ku iya magana a buɗe muku. Mun gode.
Kar ku manta da like ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa da yawa su amfana.